UJN Hausa, gidan rediyon Saida Khadija Salamullahi alaiha. Masu sauraron mu Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin shirin mai suna wasiƙun masu bibiyar mu. Saƙonnin gaishe-gaishe da kuma saƙon barka da Juma'a a wannan makon kamar kowanne kuna tare da ni Fatima Ahmad Tijjani cikin shirin mai suna wasiƙun masu bibiyar mu. Kai tsaye zan shiga karanto wasiƙunku da suka sami isowa gare mu a wannan makon. Ga wasiƙun kamar haka. Wasiƙa ta farko ta fito ne daga hannun Uzairiya Group Lafiya inda suke cewa muna yi wa 'yan uwa mu musulmi barka da Juma'a, Allah ya karɓi ibadunmu, sannan kuma muna miƙa jajenmu ga babban edito na Uzairiya Group Nigeria wato Dr. Ruhullah Fatuskum na rashin lafiyan da ya ta fama da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya da juriya bi haƙƙi Maulati Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Wannan saƙo ne daga Uzairiya Group Lafiya. Saƙo na gaba ko ya fito ne daga hannun journalist na Ture inda yake cewa ni ne naku a kullum journalist na Kabiru na Ture. Ina yi wa babban gwarzo Sayyid Dr. Ibrahim Zakzaki fatan ƙoshin lafiya da shi da mai ɗakinsa Malama Zinatuddin Zakzaki da kuma sahibi na Sidi Uzairu Badamas barka da Juma'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mai UJN Hausa barka da Juma'a da fatan alkhairi da fatan tabbatuwa bisa tafarkin Ahlul Baiti. Ina miƙo saƙon gaisuwa ta zuwa ga muridin raina Nusaiba Ahmad wato Dr. Shubairat da fatan tana cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina ƙara mai tunatar da al'umma cewa yau Juma'a bikin aure na sauran kwana 78. Muna fatan Allah ta'ala ya kai mu cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki. To amin ya rabbi. Allah ya kai mu lokacin mu ma mu zo mu sha hidima. Wannan saƙo ne daga ni Ali Tijjani Atture. To masu sauraron mu anan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Amma kafin mu dawo ku nishaɗantu da wannan. Rambo nake kiɗa mana.
masha Allah, masu sauraron barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. UTN Hausa, ina miƙo saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Haruna, sannan ina miƙo saƙon gaisuwa zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Saƙo daga Suleiman Sabatu Kabau. Assalamu alaikum. A miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Uzairiya Najeriya, sannan kuma ina yi ma mamata da babana barka da Juma'a, sannan kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Habibati Fatima, ina yi mata barka da Juma'a. Saƙo na kusa da ƙarshe ya fito ne daga hannun Baban Ture Abukur, iya cewa ina yi ma ilahirin ɗaukacin kadiman Sayyida Khadija salamullahi alaiha wato Uzairiyawa barka da Juma'a, sannan ina yi wa Maulana Sheikh Yakubu Yahaya fatan alkhairi. Saƙo na ƙarshe ya fito ne daga hannun Uzairiya Najeriya, inda mai magana da yawun Uzairiya yake cewa muna jaddada goyon bayanmu ga al'ummar Falastin, sannan a zuciyarmu da ruhinmu muke jin su. Bayan haka muna Allah wadai da Isra'ila da kuma fatan rushewa. Mu kadiman Sayyida Khadija ma'ana Uzairiya muna kira da babban murya zuwa ga dukkan al'ummar musulmi da su farka kan al'amarin Falastinawa. Wannan saƙo ne daga Uzairiya Najeriya. To masu sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen karanto wasiƙunku na wannan makon. Gaishe da Sidi Yusuf Ƙaraye, mashiryin shirin, tare da Chief Editor Ruhullah mai kula da na'urar shirin, sai ni kuma Fatima Ahmad Tijjani da na karanto wasiƙunku. Anan nake ce muku sai mun haɗu a wani makon idan Allah ya yarda.